Baba nake gaya ma garin nan fa ya zuta da gojina. Me yake faruwa? Ba ka da kuɗi ne a ƙasa ko kuma? Baba, wala da kuɗin jiya da dare. Yunwa nake ji. To nan ba hanya ba ce ba, nan ba gullun gona. To ba ai akwai mutane wannan. Baba ka san mun ba wa biyar gari ba mutum da ya da zai ba guda ba shi ma muka to kawai idan ya zo kawai iya zuwa kawai ka sare ka ni sara ne mai kyau kawai kafafu amma kai ka riga ka san mutane sun gane no akwai hanyar da na gano akwai wani guri da na gano a can a bakin ruwa wani lungu ne kawai wannan mutane ba su san da shi ba amma na ga bayan mutane suna to kawai akwai yadda za mu fita musu ne za mu canza musu yanayin garin nasu kuma kai tura laidan ban kwanci dole ne wannan to ya zai baba ai da ma ya ne ka riga ka sani inda iya wuya ne ka riga a resa ne kai dan uwarka mai gida kake wa irin wannan na ba ni na isa ta cika zauna a sama ya isa Sambisa, muje a sha a wurin mu. kai malam menene haka baka san ina ne nan ba ne to ni na sani ne Gai. kake haka baka san mu zuwa ya ba nan ko menene ne kake sun kuya ba ka sun kuyawa ta je mun kanka na ce ba ka ji ba magana nake maka ba ba magana nake maka baka san waye mu ba nan ko to menene ma ka hakuri kyale ne wuce ka ta je mun kanka na ce kai ba magana da kima ba ta je min kanka shikenan gashi gashi to miko mana gashi nan wannan zaka ban komai ya kare ne duba ta je min kanka duba da kyau su kare ne komai ya kare ba komai sun kuya to wannan jakar fa nan jake ba wani abu ke cikin ta ba komai ban ita nan ban da Allah kai hakuri ya kyale ni ban ware na ce Faɗa mini laifi na ko haske na ne bai ma ba. Ni makake ai sun fi burge ni ban damu da kyalkyal ba. Ok. Ba ki da matsala. Ok. To yayi. wannan da zai ga farko ban ku ya gaza ta je mun kanka gaza na ce ta je mun kanka maza wasa nake yi da kai me ya kawo ga nan kana zo baka san mu zuwa yayi bane a nan abu duniyar na a hankali dan samari ta je mun kanka na ce ba ka ji ba magana nake maka ba ta je mun kanka yalla uyi me yake faruwa ne ya wannan malami ne a dan yi mara hakuri kai baka san mu zuwa yayi bane a nan ware ta hau da komai ba dan samari kaga kan hanya nake dan samari ta je mun kanka na ce ba ka ji ne kai koma je ka zauna rabu da ni da shi ta je min kanka ban ya hakuri ga wannan din wannan zaka bani duba da kyau ka taje kan sai na canja ma ka taje kanka da kyau ga wannan to waya ta duba ka duba ware ya hakuri nan samari inna lillahi sun kuya nan na ce sun kuya kama kunnan ka sun kuya kama kunnan ka na ce kama kunnan ka wa iskanci za wa iskanci aka ci ubanka mu za wa iskanci aka ci ubanku ire-iren ku duk kun ci ubanku mu za wa iskanci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan Allah ya hakuri a ran dan Allah ya hakuri a ran ka taimaka mana ya hakuri dan Allah ya hakuri malam ya hakuri dan Allah a ran dan Allah dan annabi kai hakuri a ran dan uwan mu ka taimaka ka dawo mana dan uwan mu a ran ma kwaci ayo duk abin da ku kwaci ayo ku kawo shi ya hakuri a ran gasu arama gasu ya hakuri dan Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi